Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ina so zan ɗan yi bidiyo akan wani sabon airdrop. Kusan sabo ne amma dai ya ɗan kwana kaman zai yi sati. So amma saboda busy na kasa yin bidiyo a kan shi. So abu na farko dai aka shiga Telegram ɗinka. In ka shiga ga channel mu Future Web 3. So za ka shiga Future Web 3. In ka shiga duk ga airdrops nan da aka yi. So gashi shine mesh chain. So wannan mesh chain ɗin wani airdrop ne wanda yake kaman Dapin project ne, wanda yake kaman na ce Dapin project kamar irin su Grass kenan, NotPay, Cage suna nan da yawa irin su. So amma shi wannan ya zo gaskiya da bambance da yawa. Kun san cewa duk Dapin project suna amfani da kwamfuta ne mostly, ko kuma web3 browsers kamar su Kiwi, Mises da sauransu dai. So shi wannan abin da suka zo da shi sun yi wani abu, za ka iya connecting node da yawa ba guda ɗaya ba. Misali za ka iya connecting da Kiwi, za ka iya ka siyo node ɗinsu, suna da physical node kamar kwamfuta haka physical da za ka siya ka iya connecting da shi. Sannan kuma za ka iya wani advanced technology da suka yi amfani da shi shine za ka iya amfani da Telegram ɗinka as node shi ma. Misali yanzu muna era na Telegram mini apps, so sai suka yi building node on Telegram mini app, wanda ko da baka da kwamfuta baka son kai amfani da Kiwi browser ko wani abu, so za ka iya amfani da Telegram app ɗinka ya zama maka shine node ɗinka. Ba sai ka rika fita daga kan Telegram ɗinka ko ka je kan Mises browser ko Kiwi ko ka buɗe a kwamfutar ka ba. So wannan shine abin da suka zo da shi da gaskiya saura ba su zo da shi ba. So abu na farko da kake bukata shine za ka danna a sign up nan inda aka rubuta sign up, sai ka taba shi. So idan ka taba shi zai kai ka wajen da za ka yi register. So zai kawo ka kamar haka. Sorry, I think yawwa. So abin da za ka yi a nan sai ka taba wannan inda aka sa sign up din nan, zai bude. So in ya bude zai kawo ka nan ya ce kai login, amma tun da kai baka da account, so za ka iya kawai ka taba sign up ta nan bangaren kenan. So idan ka zo sign up gashi nan, za ka rubuta sunanka, za ka rubuta email address, za ka rubuta password, za ka maimaita password ɗin da ka saka a can, ga kuma referral link. So in wannan referral link ɗin bai fito ba kuma za ka iya zuwa ka kwafo wanda na rubuta. So zan ɗan yi register behind the scene sai na login sai ku gani. So kamar yadda kuke gani gashi nan kuna kallo yanzu na yi register ya ce successful. So abin da za ka yi sai ka taɓa login ɗin nan. Idan ka taɓa login sai ka zo sai ka shigar da email address ɗinka da ka saka da wannan na yi register. So gashi nan, so zan login sai ka taɓa verify as a human, na cewa kai mutum ne sai ka taɓa. So in ka taɓa tick ɗin nan sai ka taɓa login. So idan ka taɓa login ka ga inda zai kawo ka. So gashi nan komai 00. So nan ya kawo ka, sorry. So komai 00 gashi nan inda ya kawo ka. So what you will do, abu na farko shine za ka zo nan sama. Kun gani sun ce please verify your account to receive free BNB used for claiming. Abu na farko da za ka yi shine ka fara verifying email address ɗin da ka yi amfani da shi. To za ka je cikin email ɗinka, so za ka koma haka sai ka shiga email ɗinka, ga email ɗina. So in ka shiga, so kun gan shi sun turo mesh. So ga code ɗin da suka turo sai na kwafe shi, copy, sai na koma can sai na dawo nan sai ka taɓa nan gurin verify now ɗin nan. So kana taɓa sai suka ce ka shigar da code ɗin, sai kai pasting code ɗin da ka taɓa ɗin da ka ɗauko ɗin. So then you just paste it and then sai ka taɓa cewa you are a human ɗin nan, you can see, sai ka taɓa shi. So in ka taɓa sai ka taɓa verify code. So shikenan kaga sun ce congratulations, thanks for verifying your account, you are now eligible to receive BNB gas fee, please go to tax and claim.
so sai ka taba sai ka tafi bangaren tax din. So gashi nan sun ce sun baka BNB 0.005 sai kai claiming. So kana yin claiming kenan yanzu sun saka maka wannan BNB din. Dalilin da yasa suka baka BNB saboda duk abin da zaka yi, duk claiming in zaka yi sai kana da gas fee na BNB. To shi yasa sai suka fara baka shi kyauta. Kun ga balance dina yanzu 0.005 BNB. So yanzu kuma abu da ya rage bayan ka yi register sai ka zo idan baka so ka saita note ɗinka a sauran gurare a Telegram kake so ka saita, so kawai za ka taɓa open Telegram mini app. So ko kuma ka koma a sauƙaƙe ma, ba ruwanka da wannan, kawai ka koma kan post ɗin da muka yi, kan post ɗin. So za ka iya fita daga nan ka koma back. So gashi nan na saka note ɗin, Telegram note a nan gurin. So sai ka taɓa shi, sai ka taɓa link ɗin haka. So kana taɓa ka ce start. So kana starting gashi nan ya ce start airdrop now. So sai ka buɗe shi kamar haka. So in ka buɗe shi sai ka taɓa start earning ɗin nan. So in ka taɓa zai fara tara maka, ka gani duk bayan awa 2 za ka rika zuwa kana claiming wannan abin da suke tara maka. Duk bayan awa 2 za ka rika claiming. So sannan kuma nan ƙasa akwai earn, akwai referral, akwai profile. So za ka zo ka taɓa earn ɗin nan. In ka taɓa earn gashi nan, in ka yi verifying email address sai ka taɓa start, sai ka ce claim 0.5. So already dama ka yi claiming. So sai suka ce join Telegram mini app, shi ma za su baka wannan Telegram, za su baka wannan adadin BNB din, sai ka taba. So sai ka ce open maybe Telegram mini app wanda dama ka bude, sai ka ce claim. So kaga sun kara maka yanzu sun ce claim successful a can sama. So sai ka zo dai duk wayannan tax din ka bi su ka yi. So za su babbaka points da sauransu. Sannan sai na referral, in kana so ka referring friends ɗinka sai ka zo sai kai copying ka taba invite din nan. Sai profile. So profile a nan ne nake so ku fahimci wani abu. A nan za ka yi connecting mesh chain ɗinka da wancan node ɗin ya fara tara maka. In ba haka ba za ka iya claiming ba. So a under profile ne za ka zo ka taɓa. So in ka shigo profile ka taɓa sai ka taɓa wannan connect ɗin da suka rubuta. So sai ka taɓa connect. So in ka taɓa connect, kun ga yayi login ɗina account ɗina da na register, sai na ce accept. So as a future web3 gashi can. So gashi nan na yi accepting, sun ce linking please back to Telegram waye. So already kun ga na yi linking din shi. So yanzu in ka dawo profile ɗinka za ka ga is connected. So wannan shine best way da za ka yi ka fara tara points ɗinka. So yanzu in ka dawo nan za ka ga duk abubuwan da ka samu ga suna a nan guraren. Duk abin da kake da shi za ka rika ganin sa a nan gurin. So don't forget kuma wannan abin ana claiming din shi duk bayan 2 hours ne. So sannan kuma a can dashboard ɗinka nan ma za ka iya zuwa ka tura wa mutane referral link ɗinka gashi nan under nan. So duk wanda yake bukata aka iya tura mishi ya je ya register. Ga wallet ɗinka, ga BNB ɗin da nake da shi nan ya kai na $4. So mutanen mu kada a je a rika so ya kai na $4 actually. So I don't know if we can withdraw it, but we can try. And then ga rewards ɗinka, ga notes. So notes ɗinka za ka iya ƙara wannan saboda na yi connecting shi yasa ya kawo min note ɗaya. To zan iya ƙara note. Misali zan iya taɓawa. Okay, ba su implementing future ɗin ba, amma dai za ka iya ƙara note kaman na me take da suna irin Kiwi browser ko ta computer ko da sauransu dai. So this airdrop actually is very good airdrop. So you guys can try it and see what you can achieve da wannan. Allah ya ba mu sa'a. In akwai mai tambaya kuma zai iya mana tambaya. Sannan kuma don't forget ku yi joining Telegram channel ɗinmu Future Web3 as you can see it here. Bye.